wata sabuwa jama'a, wata sabuwa daga Benin, Cotonou, Benin, ƙasar Patrice Talon an yi kudeta. To mu ɗauki magana ta kimisi ba, duk da yana abu ne wanda muna nuna alhininmu, to sai mu ɗauki aiki da magana kimisi ba, maganganu guda uku masu mahimmanci wanda suka ja ra'ayinmu, muke murna, muke farin ciki, muke ma ECOWAS albishir da faɗuwar Faransa ƙara dagargajewa ta a cikin ƙasa. Jama'a an yi ju mulki a Benin. Mulkin Patrice Talon ya zo ƙarshe insha Allah da iko Allah. To magana ɗan gwagwarmaya ɗan ƙasar Benin ko kuma ɗan gwagwarmaya na duk duniya par africanism, shi kimisi ba inga ya yi maganganu guda uku wanda magana ce ni za ni ɗauka in yi aiki da ita in ce to Allah ya sa mu ma muna fata da abin da ya gai. Magana ta farko yadda ya nuna cewar yana alhini, yana farin ciki da wannan kudeta. Allah ya sa wanga juyin mulkin da aka yi a Benin ya zamanto mai tarihi, ya kafa tarihi. Bi ma'ana wannan juyin mulki na Benin Allah ya sa ya zama kayan irin na Niger ko na Burkina Faso ko na Mali. Benin mulkin nan yana fata, yace yana addu'a, yana goyon bayan sojoji, yana farin ciki da suka yi juyin mulki, amma yana fatawa Allah, yana sa ubangiji Allah ya sa ya kafa tarihi, wannan juyin mulki ya zamanto mai tarihi a Benin. Kowa ya san ma'anar shi. Dan kishin kasa ne wanda yake kirawa a tashi a nemi inci, a goyi baya, a rabu da turawa, a rabu da mulkin mallaka. Yace magana ta bi da muke magana shine magana da yayi, yana addu'a ga sojoji da 'yan kasa, yana kiransu su yi juriya a juyin mulkin nan. Ma'ana duk inda aka yi juyin mulki a kasashen mu na Afirka, kowa ya sani akwai kalubale kala-kala. In ma dai ka bi goyon bayan turawa, ka haɗu da ƙalubale na ƙasa da Allah ya isa da abubuwa, in ma ka tsaya goyon baya, ka tsaya akan ƙasa, akan kare ƙasa, akan neman inci, ka gamu da kuma ƙalubale na turawa da duniya da takunkumai da abubuwa. Magana biyu dole sai ɗaya ta zama guda. Yace yana fatan 'yan Benin da su sojoji Allah ya sa su yi juriya, su jure, su yi jarumta akan wannan juyin mulkin. Yana fatan wannan abun, yana roƙo gare su dan Allah su yi juriya, su jure, su yi jarumta. Ma'ana cikin maganar sai yana kirawa 'yan ƙasar Benin da sojoji dan Allah su yi kokari su kafa tarihi irin na sauran ƙasashen Mali, Burkina Faso, Niger, su kafa tarihi. Sannan kira na uku da ya kira ga sojoji, wannan sojoji yace yana goyon bayan su, Allah ya sa sun zo dan su kwato Benin daga cikin mulkin mallaka, dan su an so 'yan Benin da su an so musu inci, su raba su da mulkin mallaka, su raba su da mulki na kalkashin turawa. Matsantsalu da damuwa da matsalolin da Benin take ciki, tattalin arziki, kasuwanci, harakoki, mulkin mallaka, duk wasu matsantsalu, wannan sojoji ya ba su goyon baya. Duk da ba wai ya yi amanna ba, ya ce 100% patriotism ne, su sun zo don kishin ƙasa ne ko sun kwaci ƙasa ne don su nemi inci, amma kira yake yi da fata. Ya ce wa'annan juyin mulkin Allah ya sa ya zamanto juyin mulki da zai kafa tarihi, kamar juyin mulkin da aka yi Niger kenan. Allah ya sa wannan juyin mulki ya zamanto juyin mulki da zai an so incin ƙasar Benin. Ma'ana shi ba har yanzu da 'yan Benin kowa ya sani ba su da inci. Duk kasashen da Faransa tare da kowa ya san kasashen nan ba su da inci. Kar juyin mulki ya zamanto irin na Guinea ko ya zamanto irin na Gabon, ba ma fata irin wannan juyin mulkin. Ko juyin mulki irin na Guinea Bissau da aka yi kwanan nan, muna sa juyin mulki ne ya zamanto irin na IAS. Sai fata na gaba mu kuma da muke goyo kira da ECOWAS, Allah ubangiji ya ƙara karya su, ya ruguza su kan manufofinsu da tahe-tahensu da damuwarsu. Kun ga yadda aka yi juyin mulki na Omar innan da aka yi, ECOWAS tana da hannu ciki, su ne dai suka yi ruwa suka yi tsaki, har sun ba da ma magana cewa kar a wuce shekara guda a zo a yi transition. Kaga ba damuwarsu ba ce juyin mulki. Menene damuwarsu? Wane ne ya sabka daga bisa hanyar da Faransa ta hauda shi? Wane ne ke kokari ya kauce ma mulkin Faransa, ya kauce ma dokokin Faransa da kungiya da sauransu, ya kusa da dokokin democracy? Shine damuwarsu. Ba wa damuwarsu ba dan me aka yi juyin mulki, me yasa kawai a dawo democracy suka ci. Su France tana da yakini da tabbacin cewa duk kasar da ake democracy wallahi sai ta ɗibi rabanta, sai ta ci shata cikin al'amarin, sai ta buga sandan mulki. Ka'ida ne wannan. Faransa a duniya tana ta biyu wajen karfin fada a duk duniya, tana ta biyu. Don haka duk ƙasar da kaga ana democracy dai, to Faransa tana da ruwa da tsaki a cikin wannan al'amarin. Ka duba wasu Najeriya, su Benin, su Ghana, di bayan da Faransa take son musu a shiga hanci da kodon dini, di ba Libya fa duk yanda suka yi neman inci, suka ba da rayuwarsu, suka mutu. Yau Faransa ta dawo tana ta rukuta al'amarin.
don haka wannan juyin mulki da aka yi mu fatan da muke kamar yadda kimisi baya maganganu masu tsawo masu yawa cewar Allah ya sa sojojin nan sun zo don su neman musu inci ne, Allah ya sa sun zo don kishin ƙasa ne, Allah ya sa sun zo don su kwato ƙasan ne daga cikin halin da ta fada. Suna son wannan juyin mulki ya kafa tarihi, ya zamanto juyin mulki wanda za a ba da tarihin shi a duniya. Kenan ma'ana wannan juyin mulki yana kira shi Patrice Talon, shi kimisi ba, Allah ya sa juyin mulkin na ya zamanto na ɗan kishin ƙasa ne wanda za su zamanto cewar za su nemo wa ƙasar Benin inci a rabu da mulkin mallaka. Sannan su IAS za a ga cewar to suna farin cikin da muke shine in wa'annan mutane suka zamanto irin namu to alhamdulillah an ƙara ƙarfi kenan. Kullum ƙari ci gaba ya hukuma baya, ƙari ya yi ƙara. Da haka mun kullum kaga aka ju mulki muke murna, muna farin ciki, muna son kungiyar mu ta karu, a ƙara yawa, a ƙara girma, don in muka yi ƙari muka karu insha Allah za mu kubuce daga cikin wannan tafiya ta mulkin mallaka.